Labaran Hausa daga Jamhuriyar Nijar. Turƙa shi, a yau fa labari ya sha bamban inda za ku ji rahotanni daga Jamhuriyar Nijar. A yau dai za mu nuna muku yadda siyasar Jamhuriyar Nijar na shirin lalacewa, musamman ma yaƙin da ke shirin faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Babu shakka siyasar Jamhuriyar Nijar na dab da lalacewa, wajen sojojin Nijar na ƙara taɓarɓarewa wajen rashin tsaro. To masu sauraro, idan ya kasance kai ɗan Jamhuriyar Nijar ne, ya kamata ka ji wannan bidiyo har zuwa ƙarshensa domin ka ji inda abubuwan suke shirin wakana. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da wannan tasha. Idan ya kasance yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, sai ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muka kawo muku daga Jamhuriyar Nijar. Kuma da abin da ya shahi gashi da suna economy shine development, kuma sai wanta abin diplomasiya. To waɗannan ababe guda uku, diplomasiya kin ma a ciki bai kamata ba a ce an sa diplomasi ta baiwa in ba federation bane ku diplomasi guda. Ya kamata a ce in kuna federation za ku maida ta diplomasi guda, amma in aka ce a confederation ai diplomasi guda, to nan ne za a samu matsala, saboda bai yiwa wancan ya yi diplomasi irin ta wancan, bai yiwa. Sai kun zama federation a lokacin nan ne gofa ledin selbuwa. To yanzu haka ne ake so a yi shi ne kamar yanzu ɗan Mali ya fara kawo matsala don me Nijar za ta yi alaka da Algeria. Alhalin Mali ta kai tana alaka da ita da Morocco, suna alaka da sojoji ma tare da Morocco. Amma mu yan Nijar ba wanda ya taɓa zawa ce don me Mali za ta yi alaka da Mauritania ko don me za ta yi alaka da Senegal. Tana alaka da Senegal don ta samu wannan teku. Mu ma muna alaka da Algeria saboda Benin in ta rike mu yau muna da matsala da Benin, inda da Algeria muna da hanyar da za mu bi ta ruwa. Akwai gashi da suna wannan gashi da suna Mediterranean Sea. To akwai mar Mediterranean, daga nan duka muna iya samun wani port. To wannan shine abin da yasa wannan kuma tsohuwar alaka ce da Nijar da Algeria bisa kan wannan gazodik Trans-Saharian kin nan. To gazodik Trans-Saharian kin nan yan Morocco su kuma suna amfani da yan Mali dan kan wannan shi gazodik Trans-Saharian yayi. Shi kuma Trans-Saharian kin wannan tuni an jima da ake yin shi. Pipeline kin Algeria wajen ta kai 70% da kare, wajen Nigeria kai 70% sun kare. Nijar ne ba a yi bojin su ma yanzu bojin su Algeria ce za su zo ta kama a samu a kare na Nijar kin. Shi yasa shugaban kasa Algeria ya ce bayan Ramadan da kwana 10 suna so da gaggawa wannan Trans-Saharian pipeline kin maza a fara aiki. To yan Mali suka ce a'a dole sai an dakata, in ba wai Algeria da Mali ba sun shirya ba za a yi wannan gazodik ba. Haka yan fashin bakin Mali suke hudi da wayansu wayanda suke yan Pan-Africanist ne da sauransu. A bai yiwa in tun da Nijar in ta ce kaza wannan duka projekin morne suka yi ta hudi. Kamar dai su ne yan Nijar kin, ƴaƴan Nijar kin. Tunda wannan abubuwan da suke faɗa kenan. To amma tuni Muhammad Ataka kun ga a cikin hilin mu lura mu gane ko ayo yayi magana. A hilin to kashi yayi magana kenan, ba sai na dawo ba, kamar yadda nace muku yau ban zai amfata lokaci da yawa. A bige nake na gaji saboda azumi. To amma federation da confederation ba dai bane, kowa iya yi gashin kanshi a bisa kan harkar diplomasi. Kowace kasa tana ita ce diplomasi kin ta afa, amma abin da ya shafi tsaro shine a nan duk wanda za a je a tuta ma ba wata kasa wadda za ta yarda a je a ciyaman vi wannan gazodik Trans-Saharian kin nan. Abinda yan Afirka ba su taɓa bayi ne in aka yi shi Nijar, Algeria, to wannan zai ba mu dama wanda turawa ma a yanzu da suka ce za su mu wani abu, wannan gaskin da muke ba su za mu iya ce mutu in kuka matsa mu kaza mu kuma za mu rike wannan famfan. Tun daga Najeriya wari a liƙe shi, ko kuma an taɓa Nijar, daga Nijar ita ma famfan nata ta liƙe bai zuwa Algeria. Kenan muna da wani ɗan poids geopolitik. Don kuwa wannan dakala bai yiwa, ba sai me dakala in kuka ɗauka Sahara Occidental ita sai fa an gatar suna autonom. Mana sai fa an yi autonom. Har yanzu Elisu Manda ita Sahara Occidental kinnan. To kenan ya za a yi aje daga nan sai an bi Sahara Occidental wa anan ne za
za a zo dakala kinan Sahara Occidental ne to amma a lokacin da wannan gashi da suna le minister na affaires étrangères suka dai ni na san wannan abu idekin babu inda zai tafi ba ce c'est pas logique wanda mu anan wannan pour avoir accès à l'océan ko kuma à la mer Algérie ko Benin mu su ne wanda kin ita ma kanta malikin Algérie ita ce wannan kin ta